A yau, a yanzu, za ka yi yaƙi, za ka shiga yaƙi da kishiyarka, za ka yi yaƙi da kanka, baka da tsoro, ka shirya baka da rauni, kai jini inda kai mai hankali ne, ka mai da hankalinka, ka mai da hankalinka, ba za ka rasa ganin haka ba yau ba gobe ba, mako ko shekara mai zuwa, ka maimaita bayana, yau rana tata. Babu wanda zai shiga cikin mafarkina. Na girma da sha'awar zama gadon a filin da na zaba mafi kyawu. Babu wanda ke da hakkin ya ɗauki rigar. Zan sadaukar har sai na kai ƙololuwa. Komai wuya, ko so nawa zan fada kamar bugun ƙasa. Ko wani lokaci zan yaƙi. Azaba da ƙone a ciki ba za su sa na ja da baya ba. Bana tare da kaina. Lokacin da jikina ya kururuwa ba zan yi ba. Ka ƙara matsa min domin na san ƙarfin halin da ke yawo cikin zuciyata ta fi ƙarfin jikina. Babu wanda ke da bugun zuciya mai ƙarfi kamar nawa. Ya aiko min da maza 10,000 zan ƙarar da su duka da zuciyata kaɗai. Na mai da hankalina, ina da zuciya da rayuwa da ƙarfin kashewa da zuta jini mutum 1000. Na shirya yaƙi, na shirya takobina. Lokaci yayi na mutunta yaƙi. Ba edata nake bukata ba na bukatar agogon zinare ya tashe ni. Sha'awata ta jira ni, manufata tana jira na. Bana bukatar masu ƙiyayya da su duba kundina. Ƙarfina, manufata, bana bukatar ra'ayin kowa. Ina da nawa ra'ayi, ina da zuciya da buri. Babu wani abun da ba zan iya yi ba ko kuma samu. Ni soja ne, kuma soja ba a san shi da tsoro ba ko ja da baya ba zan bar filin daga ba saboda tsoron mutuwa. Ban fito filin yaƙi dan na ji tsoro ba, na fito filin yaƙi dan na ba su tsoro, su san cewa ba a ja da ni. Wahalar yaƙi ba ta sa na gudu na bar filin daga. Komai wuya da azaba da kishirwa da yunwa ba za su sa na karya ba. Sadaukarwa da zuciya da kuma jajircewa, kuma me zai baya fiye da yaƙi.